Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza, kashi na 32. Yau kan masarautar Manami ta cika ta yi makil da mutane, kama daga talakawa har ma da masu kuɗi. Kowa ka gani ya zaune yake a cikin farin ciki, kuma ana jiran fitowar Aryan da kuma amaryarsa Afnan. Kasancewar dukkanin amaran da angwayen sun furfuto su kaɗai ake jira. Kowace amarya da angonta suna zaune akan inda aka tanadar musu. Babban fili ne da ke cikin masarautar da ya sha ado da kuma kayan kyale-kyale masu kyau. An hatta kujerun da aka ajiye a wajen abin kallo ne, don wani ƙwararren mai iya haɗa waje ne aka kira shi ya zo ya ƙawata wajen. Daga can aka sanarwar da MC fitowar ango da amarya, da haka tuni MC ya miƙe ya fara zuba kirari yana kamfa masu. Daga bisani kuma ya shiga saka waƙoƙi irin na manya-manyan sarakuna. Zakiya da ke zaune kusa da Momi sai faman ɓata rai take tana cin magani, tana bin hanyar da su Afnan za su shigo da kallo domin ta ga yadda za su shigo ɗin. Wata uwar harar Momi ta watsa mata tana mai faɗin, tallacin sake naki, ki kuma kwantar da hankalinki. Ina faɗa miki fa yau asirin shege yarinyar cin zai tono. Na san Aryan ba zai taɓa samun ta a matsayin budurwa ba. Wani murmushin yaƙi Zakiya ta tana faɗin, Momi kenan. Wallahi ne dai har yanzu hankali na bai kwanta ba. Shine ke gabana yana ta faɗuwa kamar wani abu zai faru. Murmushi Momi ta tana mai tabbatar mata kimi da faɗin, dauki kwantar da hankalinki, kin ji ko Zakiya? Babu abin da zai faru. Ina mai tabbatar miki da cewa yau shi girarin can mai kama da aljanu saboda tsabar kyau za ta bar gidan nan, tsohuwar kila ke kawai. Suna tsaka da wannan zance su gaji ana shewa game da tafi. Da sauri suka mai da hankalinsu kan hanyar shigowa. Me za su gani? Afnan ce da Aryan suke tafa cikin takun kasaita. Tafiya suke a jere, suna sakarwa junansu wani lallausan murmushi abin dai gwanin ban sha'awa. Tsaki Momi ta tana mai faɗin, Zakiya, kalli da kyau, kalli kafar take ga yadda take tafiya. Tabbas yau asirin yarinyar can sai ya tono. Aryan kuwa daga idanun shi ya kai da mutanen wajen suke faman bin matar shi da kallo. Take ko wani bakin ciki da kuma haushe turnike shi. Da haka ya sa matar shi Afnan ya dora ta a saman kafadar shi, ya ci gaba da takun tafiya. Haka ya karasa inda matakala take ci gaba da hawa a hankali. Mutanen wurin kuwa banda ihu da sowa babu abin da suke yi, wasu kuma suna mishi tafi, yayin da waɗanda abin ya burge su matuƙa suka zaro manya-manyan wayoyinsu suka yin hotuna. Har ya karasa ya zauna, sannan mutane suka daina shewa da kuma kururuwa. Cikin 'yan mintuna kalilan aka fara gabatar da shagalin bikin. Masu rawa na yi, masu ciye-ciye suna yi, kowa ka gani farin ciki yake yi. Zakiya da suka matsa a gabatar da zanen gadon amare sai faman zuba idanu suke yi suna masu jira. Ba daɗe ba aka kira Aryan da matarsa Zainab. Da ganin 'yan uwa da abokan arziki suka fito suke masa leƙe, su kuma suka ɗan taka rawa sannan suka koma mazauninsu. Daga bisani Momi ta hau kan mumburi ta fara jawabi tana mai faɗin. Ta fara jawabi ta ba da izinin jakadiya ta ɗauko zannuwan gadon amare. Nan take aka fara shewa da ihun murna. Kowa ya zuba ido ƙiri don ganin abin da zai faru. Shin amaren da aka kawo sun kawo birjin masarautar nan ko kuwa a'a? Daga can Momi ta ci gaba da jawabi tana mai faɗin, a madadin masarautar Manami mai cike da tsari da albarka, kamar yadda kowa ya sani masarautar nan tamu bayan kamar yadda kuka sani, duk lokacin da aka yi wani biki a masarautar nan domin a gabatar da farin kyalle domin tabbatar da cewa shin matar da Rima ya auro ta kawo mutuncin ta da martabar ta zuwa masarautar nan ko kuwa a'a. Da haka yanzu mu gabatar muku da zannuwan gadon amaran da suka shigo wannan masarauta ta mai albarka. Take da bada umarnin a miƙo mata zanin gado. Nan fa aka shiga miƙo zanin gado, da wanda aka miƙo mata sai ta ɗaga shi ta nuna wa jama'a. Mutane su yi kafara. Daga can a bangaren Afnan kuwa zuciyar daban da lakudan duka babu abin da yake yi,
dan ta san da kira same ta a matsayin budurwa, kasancewar da Fadila ta azabta da ita a can baya. Amma dai tana roƙon Allah ya sauƙaƙa mata ya kuma tabbatar mata da alkhairi. A can bangaren Momi ta ci gaba da cewa, to yanzu ne za mu gabatar muku da zanin gadon matar Yarima Aryan, sarkinmu na gobe. Shi dai ran Aryan kwata-kwata bai so ba, saboda wannan aitonan siliri ne, amma ya iya, kasancewar na al'ada ce ta masarauta tun kaka da kakanni, to babu yadda ya iya bari ya dakatar da wannan al'adar. Buɗiya Momi ta yi, ta ɗaga, tun ma kamun ta kalla, sai dai abin da ya ba wa kowa mamaki kenan, jinin da ya zuba a zanin gadon Aryan, a zanin gadon Afnan, to ya fi na dukkan sauran yawa. Take zuciyar Zakiya ta buga da ƙarfin gaske, ta kuma yi baƙi ƙirin, ji take kamar ta fi kicin da furwace. Haushi da takaici suka faifaye ta, jiki yake kamar ta tashi ta ci ta kashe Afnan kowa ma ya huta, domin a yanzu kam ta tabbatar cewa Aryan ya fi ƙarfin ta har abada. A cikin zuciyar ta kuwa tana mai faɗin, ku ci min iskar yarinyar nan, wai ta kanka ne komai? Daga haka ta fashe da wani marayan kuka, tana mai faɗa a cikin Momi. Momi kuwa haushi ne ya ci ta, da haka ta miƙe tare da kama hannun Zakiya, suka fice fu daga wurin taron. Mutanen da ke wajen kowa ban ta yake da kallo, ganin yau ranar farin ciki ce, amma ita gata ta tashi a fasace, tamkar wacce aka ɓata wa rai. Taro ya yi taro, ko aka gani a wajen murna yake yi. Bayan an gama taron ne, Yarima ya shiga bangaren Ami, yayin da Afnan da Zainab suka shiga tsohon ɗakin da Sa'ayyan suka yi rayuwa. Da ma suka yi kowace tana yi wa ‘yar uwarta sannu. Afnan ce ta fara magana tana mai faɗin, Yasmin, ya batun matsuwa da kika akan ki ɗakin Mahir. Dariya ce ta saba cewa Zainab tana mai faɗin, ai na san ta kai wa ‘yan garinsu. Ba ku sani ba, wallahi sai da na yi da na sanin haɗuwa da Mahir jiya. Ai bawan Allah nan ina so fa soyayya kashe ni, ba wani kisa. Ke fa kika mutsu akan akaiki domin ku sha shagalinku. Yanzu aikin gane Allah da girma yake ko? A cewar Afnan. Ashe an ta Afnan da kika shiru, kika bar mu muna ta haukan mu, ashe ki kadai kika san abin da kike tunowa. Ku dai ku bari kawai. Yanzu na san yau ma sai an sake maimaita yar gidan jiya. Zaro ido suka yi waje cikin tsoro, suna masu haɗa baki wajen faɗin, me sa a maimaita? Wallahi in dai za a maimaita ni ba zan koma gidan ba. Au, ba za ku koma ba? To kenan idan Momi ta tambaye ki sai ku ce me? Sai ku ce musu me? Akan me ba za ku koma gidajen mazajen ku ba? Tab, ai wallahi haka zan ce, ni fa Momi auren ya ishe ni, na fasa, na haƙura da karatu na zan ɗora. Yaro ne. To duk karatun da kika bai isa ba. A yanzu bari ki in faɗa miki. Kawai haƙuri zaki, wata rana sai labari. Haka ne Anta Afnan. Insha Allah za mu ci gaba da haƙuri kamar yadda kika ce. To amma Anta Afnan, wannan uban jinin wai da kika zubar fa. Ke wace idiyan mugunta haka ya aran yayi miki? Ba za ku gane ba ne. Kawai dai a bar zancen. Babu kyau tonan silili, kuma daga yau zan faɗa muku wani abu. Kada ku sake zuwa kuna tona sirrin auratayar da kuka da mazajenku, don babu kyau a addinance ma da al'adance. A ce ku yi abu da mijinki kuma ki zo kina faɗa wata, ko mahaifiyarki ba komai ake so a faɗa mata ba, face abin ya kai inda ya kai. Haka ne Anta Afnan. Wallahi kin yi gaskiya, domin a wannan zamanin kowace yarinya da zarar an aurar da ita ƙawayenta sun zo gidanta, za ta kwashe dukan yadda suka yi da mijinta da zai yi mata. Kuma hakan ba kyau wallahi. Wannan wace iri hauka ce? Abin ya daɗe yana ɓata min rai. Ita me yasa ba za ta fita idan ta ce, ita ma idan ta yi auren ta ce yadda ta ji ba? Amma da zarar an yi, sai mutum ya bata sirrin mijin shi. Wannan samson babu kyau wallahi. To haka ne Yusra. A yanzu matan ne sai a hankali, sai kuma addu'a. Yanzu dai kun ga, ku tashi mu je mu ci abinci, don wallahi yunwa nake ji sosai. To shikenan Anta Afnan. Daga haka gaba ɗayan suka miƙe don zuwa su ci abincin. Har sun kai bakin kofar fita, Yasmin ta ce, la Anta Afnan, wai ba ke ga mutumar ki ba sai bakin rai take kamar ya kashe ta. Waiwa Zakiya? Ita ta sani.
ni fa na fi karfinta. Kin ga mu wallahi ni dai ku mu je mu ci abinci nan dan wallahi yan ganji cikina kamar za su tsinke saboda tsabar yunwa. Wajewa suke daga cikin ɗakin sai faman kilkile dariya suke abin gunin ban sha'awa. A can bangaren Momi da Gimbiya Zakiya kuwa kuka take rusa har da sishin majina. Momi kuwa ta dage sai faman aikin rarrashi take yi tana mai faɗin, Zakiya kuka fa ba naki bane, ki haƙuri da wannan, ke kuma haka kaddarar ki take, ki tashi mu je mu canza shawara dan Allah. Ni fa kukan nan naki ba na so, ta Allah ki daina. Ko kina so ki dora wa kanki zazzabi ne da ciwon kai? Ni wallahi Zakiya kina bani mamaki kuma kina bani haushi. Ki daina nuna kishin ki akan abin da fili mana. So ki ai ta mana dariya? Ana cewa kina tusa kanki inda ba a san ki. Wannan ai hauka ne kike yi. Allah Momi ko ni sai ma da na ga ya Aryan na ƙara tabbatar da cewa wallahi Momi ba ya soyayya kawai da ke san shi ba. Soyayyar da nake mishi daga can ƙarƙashin zuciyata take fitowa. Allah Momi ina son shi, dan Allah Momi ki tausaya min ki samo min wata mafitar daban. To shikenan Zakiya, ki hakuri kin ji ko? Da amma za ki iya dukan abu nan? Kwarai ko Momi zan iya dukanta. Momi zan ma iya kashe ta kowa ma ya huta. To shikenan, ki bari sai mun fuskanci Aryan din baya cikin masarautar nan, sai mu shiga mu je mu matutu shagen duka, mu uwarta mu nuna mata cewa bata isa ba wallahi. Yau Momi, wallahi ko wallahi Momi na rasa mai ya gani a cikin wacin matsiyaci da yarinyar ta har yawan liƙe mata. Ke ma dai kin faɗa, Allah na rasa mai ya gani, amma fa idan zan faɗi gaskiya Zakiya a funan tafi ki komai. Kai Momi, ke ma abin da zaki ce kenan? To ai gaskiya na faɗa, ai gaskiya kika ce na faɗa, shi yasa har na faɗa miki gaskiyar. To shikenan Momi, amma ina tabbatar miki da cewa kuma menene wannan kin nata ko sai na tabbatar da cewa na lalata shi. Zan gani zai haƙura ya zauna da ita haka da munin nata. Kyalkyacin dariya Momi tai tana mai faɗin, shegiyar yarinya ta, wai na kika koyi mugunta haka? A can makaran Afnan kuwa bayan sun ci abinci sun ƙoshi, Momi ta dube su ta yi musu nasiha sosai akan zamantakewar aure. Bayan sun gama kowa angon shi zo ya ɗauke ta suka nufi gidan shi. Tun da Sariyan suka koma gida, Afnan ta zauna a falo tana mai numfashi. Dan kwanta ta yi a falo saboda yadda ta ɗebo gajiya, da haka tana kwanciya ta rinsa ido. Take bacci bara an gaba da ita. A lokacin tana ta jiran fitowar Aryan ɗinta. Yana cin kicin ya ɗora musu abincin da za su ci kafin su kwanta bacci. Aiko bacci bara an gaba da ita ba tare ta sani ba. Aryan kuwa bayan ya gama haɗa masa abincin, fitowa ya same ta a falon. Yana mai faɗin, Baby na. Ya shigo yana mai ci gaba da kiran Afnan. Jin shiru bata amsa ba. Haka ya ƙara su har gaban kujera yana mai durƙusa game da kallon fuskarta. Murmushin gefen fuska ya saki yana mai faɗin, Baby na ashe a bacci akai. La sarki kin gaji sosai ko? Bari na kai bedroom. Daga haka ya sa hannun cikin natsuwa ya ɗauke ta cancak, yana ba tare ta buɗe idanunta ba. Sai dai ɗaga ta dai ya sa ta buɗe idanunta a tsorace, da kuma ta kai shine sai ta mayar da idanu ta rufe. Ba tare da Aryan ya kula da hakan ba, ya buɗe bedroom ɗin, ya shiga ya ƙarasa har gaban gado ya kwantar da ita a hankali. Yana mai murmushi, ya juya zai fita, sai kawai ya taro ko rigar cikin shagaba take faɗin, Yaya, kar ka fita. Zaro da yana mai faɗin, Ya salam. Dama na tashe ki ne? I'm sorry. Ba zai ki koma ki ci gaba da binciken jiko? Allah ya ba zan koma ba. Da yi magana tana mai turo baki cikin shagaba. To shikenan. Yanzu faɗa min. Me yake so a yi Gimbiya ta? Yaya, ni dai kawai ka zo mu yi baccin tare. A'a Afnan, kin ga yanzu haka ma wanka fa nake son dai. Kuma ga girki can yana kauri. Allah wallahi ban yarda ba. Allah ne dai ban ji kaurin komai ba. Kamshi kawai nake ji a cikinka. Kawai ni ka zo kwanta in ko ba haka ba in yi kuka. Tana magana tana mai buga kafarta a saman gado. Babu shi da Aryan din ya zo gabanta. Ya zauna yana mai riƙe hannayenta. To ya isa ka. Ya isa kin ji ko dai na kuka. Gyara kwanciyar sa
sannan ya janyo ta ya dora ta a saman kirjin shi ya rungume ta tsam, yana mai shafa lallausan gashin kanta ba tare da sun sani ba bacci bara awon gaba da su. Sai misalin karfe 8:30 na dare ta farka daga nauyin baccin da ya dauke ta. Ko da ta miƙe ta kadai ta gani a saman gadon. Miƙewa ta yi tare da hawin salati daga bisani ta sako daga saman gadon. Abin da ya fata mamaki shine ganin ko'ina a gidan gyara tsaf, babu alamar ko datti, gaba ɗaya gidan kyalkyali yake yi. Ko'ina na gidan sai sheki ke an zafa kayan ado. Zara ido ta yi gani yadda aka jera kujeru da tebul a guri ɗaya da suka sha ado da kuma kaya kala-kala a bisa shi. Ga kuma wani babban birthday cake da aka ɗora mai a kai. Yaya na, sai da ta kira sunan shi akalla sau 3, amma ran ya shiru bai amsa mata ba. Na haka ta tuna da ta kwanta a wurin ta yi birgima tana ihu. Daga can wani lungu a falon ta jiyo sauti na tashi, ta haka nan take ta miƙe tana mai kallon wurin. Abin da ya bata mamaki shine ji da Ayan ne tafe da kuma su Amir suna tare kowannen sa hannun shi da kyar kyaututtuka, suna masu faɗin murna ƙarin shekara, happy birthday to you, happy birthday to you. Ya ta yi da sauri tana mai kallon su cikin ɗaukakin mamaki, sai kuma can ta fada kokin tunani. Sai a lokacin ta tuna da wannan ce ashe ranar haihuwarta, kuma ita ce ranar da ta cika shekara 20 a wannan duniya mai cike da kwaramniya. Dan take kuma yayanta Arif ya faɗo mata a rai, har da iyayenta a lokacin da take yarinta. Kuka ta saki sosai a wurin, ta zauna ka shirban tana mai faɗin, yaya Arif, momina, Abba, Umar, Sadiq, Zaituna yau ba sa tare da ni. Gashi ana taya ni murna amma su babu su. A shi dama zan taɓa ganin wannan ranar wadda zan yi birthday ba tare da su ba. Kwada ta zo na a zancenta, sai kawai ta fashe da wani matsanancin kuka. A ranar da ke laɓa a lungu ya ɓuya saboda kada ta ganshi. Cin tana kukan ne ya sa shi fitowa da sauri, yana mai ɗan yin dariya ƙasa-ƙasa ya hau watsa mata fure. Ita ma sai kuka ya koma dariya. Da har jikinsa Ayya na yi sanyi, ganin suna dariya ne yasa su ma suka saki cikin su kawo dariya, suna masu faɗin to maza da kuma ta riga a sa mata. Kama hannunta Zainab suka yi, suna mai ɗan yin murmushi suka nufi bedroom da ita. Bayan ta yi wanka suka ɗauko ta sabuwar riga da Aryan ya siyo mai kyau da ado golden color, sai kyalkyali take suka sa mata. Saka mata suka yi, sannan suka zoge zub ɗin baya, suna gamawa suka ɗauki bandanar hular suka saka mata, sai fama murmushi suke yi. Zainab ce ta kalle tana mai faɗin, wow, Afnan, kin ga yadda kika yi kawo kuwa sosai. Gaskiya rigar nan ba karamin kama cikin tikitai ba, kamar wata yar tsana. Bida suka yi su dukansu, suna masu zuwa sai fama murna ake yi, suna masu ƙara ce mata murna ƙarin shekara. A ƙarasa aka yanka kek. Aryan ne ya fara bata a baki, sannan ya ba wa Zi da Yusra. Shi ma Aryan, shi ma daga nan ya sake ba Afnan, sannan ya miƙa Amir da Ayyan. Kowa ya ce sai fama murna ake. Haka dai aka yi taro aka tashi lafiya, kowa ka kalli fuskar shi dauke da kita madaukakin farin ciki. Bayan an gama kowa ya koma faɗinsa. Su masu Afnan suka shiga cikin bedroom ɗinsu don yin wanka da kuma huce gajiyar da suka kwasa. Bayan sati 2, Afnan ce kwance a saman kafet, tana ta faman juyi sakamakon ciwo da cikin take yi, sai faman nishi take sama-sama. Ga wani hucin zazzabi da yake fitowa daga jikinta. Gashi kuma an yarshin sa'a, Aryan baya gida ya tafi siyo mata goruba, kasancewar yau da matsanancin sha'ar goruba ta tashi. Kwatsam ta ji an turo kofar da ƙarfi. A matuƙar tsorace ta kalli kofar, wa za ta gani in ba sun Mumi da Sarauniya Zakiya ba. Sare ido ta yi, tana mamakin ganin su. Kana rage bisani ta miƙe zaune da ƙyar, tana mai ƙwara musu idanu. Zuciyar ta sai faman dukan uku take tana mai faɗin, sannan ku da zuwa Mumi. Wata uwar harara Mumi ta watsa mata tana mai faɗin, shegiya mai baƙin hali, wato an samu aljanna duniya, an manta da inda aka fito, an zo ana jin daɗi. Aini na yi mamaki ma yadda aka ce wannan yarinya wai ta fi ni matsayi a wurin yaya Aryan. Na san da walaki, yar matsiyata, ai dole
iyayenta da asiri suka mallake shi. Nan da nan idanun Afnan suka da suka yi jajir, da sauri ta ɗaga hannu tana mai dakatar da su gami da faɗin, ya isa haka, zan iya jure kowane irin cin mutunci, kowane irin zagi da wulakanci, amma kar ki kuskure ki zaga mun iyayena, domin shi ne komai na. Ai kafin da karasa da ya saukar wani kikitaccen mare a saman kuncinta har guda biyu cika ta tas kuncinta Afnan ta rike tana faɗin, ni kamara amma dai kiɗin mummy sa'ar wasan ki ce da za ta yi magana ke ma kina magana. Nisa Afnan ta tana faɗin, tabbas mummy ba sa'ar wasa ta bace, amma idan ta kuskura ta zaki iyayena to wallahi sai ta zama sa'ar wasa ta. Wani maran ta kada ji a saman kuncinta mummy ta ɗauke ta da shi. Take wasu sababbin hawaye suka sake zubowa daga cikin idanunta. Uwarki na ce, na faɗa uwarki yar matsiyata. Mummy ta faɗa cikin santa hasalata, wallahi ba dai uwata ba dai uwata ba, banzaye marasa imani waɗanda ba san darajar ɗan adam ba. Zaro ido mummy ta yi, ita ma Zakiya ta ce, kutumar uba Afnan mu kike zayi har mummy zaki daga ki zaga dan uwarki. Zakiya ta sake dauke ta da wani lafiyayyen mari, nan fa suka rufe ta da duka kamar ba za su bar ta dare ba. Haka ita ma mummy ta shiga jibgarta ta ko ina. A daidai lokacin da Afnan ta kurma wani uban ihu, a daidai lokacin kuma aka ci sa Aryan ya shigo cikin falon. Take ko idan sun suka sauka akan Afnan da ke ƙasa ko motsi ba ta yi. Mummy sai faman jibgarta suke kamar Allah ya aiko ta. Ga jini yana ta faman zuba daga kafafunta. A gigice Zakiya ta yi baya, cikinta na rawa. Ita ma mummy tsorata ta yi, domin da ta daga hannu za ta naushi cikin Afnan, kawai sai suka ido biyu da shi. Hankali ya mata tashe, ya ƙara so wurin ta, murya na rawa yake cika ta yana faɗin, Afnan dan Allah ki buɗe idan ki Afnan, mu suka miki haka Afnan, ki tashi, magana fa nake miki. Ya ƙara shi magana mai ɗago ta, ya dora ta a saman jikin shi. Jini ne ya fara zuba a kanta. Nan take hankalin shi mugun tashi, yayin da idan shi ya sauka akan kafarta da suke faman zubar jini sosai. Cikin matsanancin tashi hankali da dukan zuciya yake farta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na. Afnan me suka yi miki? Dan Allah bude idanu ki kake mutu, dan Allah ki faɗa min me suka yi miki? Me suka yi miki? Mummy da suke tsaye kamar an kafa su, ita kam Zakiya har fitsari ta yi a tsaye saboda tsabar tsorata ta yadda ta ga Aryan din ya fusata sosai. Raya ɓace ya je Afnan a saman kujerar da yake, yayi kansa ya shiga dukansa ta ko'ina. Sai da ya tabbatar ya yi musu jini da majina, sannan ya ce da su, mai taimako kawai saboda zalunci, to na rantse da Allah idan Afnan ta mutu kuma sai kun fita. Ya sa kafa ya harbi Zakiya da je ta da cikin banko. Ita ma mummy ya sa kafa kenan zan harbe ta. Ta fai shi wani matsancin ka tana mai faɗin, Aryan kada ka rike ni dan Allah, ka bar ni haka, ni fa matar mahaifinka ce, tamkar mahaifiya nake a gare ka. Rufe min baki, ki har kina da bakin da zaki kira kanki uwa? Uwa da za ta biyo wa Zakiya siyo Afnan irin wannan cin mutuncin da kuma dukan? Uwa? Wallahi tallahi kin ci albarkacin Hayam. Tun da ba don ita ba, da tun na manta da cewa ke matar mahaifina ce, na miki rashin mutunci. Kuma wallahi idan wani abu ya faru da Afnan, ba zan taɓa yafe muku ba, sai na rama mata. Afnan rayuwa ta ce, an taɓa so dole? Haka zan so ke Zakiya? Ya magana mai wurga mata kallo, sannan ya ci gaba da cewa, wallahi ko da mata za su ƙare ba zan auri Zakiya ba, kuma ku jira da'uwata. Duk duka ɗaya da kuka mata, sai na maimaita muku sau babu adadi a cikinku. Mugaye kawai azzalimin banza da nofi. Gaba ɗaya kun bukun takura yarinya, tun bata mallaki hankalin kanta ba kuke azabtar da ita. Yanzu ma ta fi muku gidan, ta dawo ta yi rayuwarta ita kaɗai, ta yi rayuwarta cikin farin ciki, amma ba za ku bata ba. Ya yi kwafa, ya je ya ɗauki Afnan ɗin da hannu biyu ya fice da ita daga cikin gidan rai a ɓace. Kai tsaye gidan baya ya shiga ya ajiye ta, ya kwantar da ita a gidan baya, sannan ya shiga gidan direba, ya tada mota a hau, ya tuka ya fice daga cikin gidan. Yau ne karo na biyu da Aryan ya tuka mota da kanshi, don bayan da ya mallaki hankalin kanshi. Yana tafe yana tunani a cikin zuciyar shi,
har ya karasa asibitin. To ma sauraro, me zai faru da Afnan? Kowane hali take ciki? Shin za ta rayu? To in Allah da ma za ta rayu Afnan baiwar Allah. Ai hakuri mu dakata a nan duba da halin lokaci. Sai a tara shi na gaba da ya taka cikin labarin da muke kawo muku na Afnan mata maza. Wannan ne Abubakar Shad nake kawo muku wannan channel ta mu ta Hausa Rabi TV nake cewa. Idan wannan ne farkon zan kawo a wannan channel ta mu sai ku danna mun subscribe sannan ku ta wani alamar ƙarshen. To ya dinga sadda ku za mu ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokan ku da Facebook. Sannan kuna damar ajiye rayu ƙorafi ko a comment section game da littattafan da muke kawo muku. A huta lafiya.